Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau a zango na ɗaya mako na 6 darasi na 2. Yau kwana wata 20 ga watan 11 shekara ta 2020. Yau za mu tashi a soso samu sayi. Soso samu sayi. Ali ya samu sisi. Ali ya samu sisi. Ali yana son soso. Ali yana son soso. Ali ya sayi soso. Ali ya sayi soso. Ali ya sayi. So ne sa. Ma so sa. Soso Ali son. Sisi samu ya. Ali yana son soso. Ali ya samu sisi. Ali ya sayi soso. Ra, ri, ru, ru, re. Rago, riga. Rini, ruwa, roba. Rini, ruwa, roba. Baba na da rago a rumfa. Baba na da rago a rumfa. Baba ya zuba ruwa a roba. Rago ya sha ruwa a roba. Rago ya sha ruwa. Ra, ro, wa. Na, ru, ba. Rana, baba, ya. Roba, ruwa, rago. Baba na da rago. Baba ya zuba ruwa a roba. Rago ya sha ruwa a roba. Da, di, do, du, de. Doki, kada. Daka, dawa, dusa. Mama na daka dawa don ta samu dusa. Mama ta ba doki dusa. Doki na cin dusar don ta samu dusa. Da, ki, du. Sa, ka, do. Daka, son, samu. Doki, dusa, ta. Mama ta samu dusa. Mama ta ba doki dusa. Doki na cin dusar. Doki na son dusa. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da wannan tasha na Zee Baffa TV, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.